zanya kalamai na domin su burge ki. Cikin bayanan ki zanya aron baki domin in samu haki. Cikin lissafi na zanya karan bani ko zana cinye ki. Masu kin bani aron hankalin ki nan zana seta ki. Gani nan zuwa gidan kursako, oh yeah yeah. Kullum da tunanin ki nake motar baki har ma garin bacci na. Kan cewa ni bambarin sanki ko kulma ni ba ni gane ki. Kyakkyawar sura kin wuce saki. Allah ya tsara zan zama da ki. Dan Allah karki guje ni, karki bari ni isha wahala. Da amince ke ce za ki ba wa zuci gurin